Excuse me, good afternoon. How are you? I am actually from Weather Photographer Studio. What? Nija mi yin daga Weather Photographer Studio. Mo ta she kwa Hausa. Eh, kai Hausa. Ni ma da. Yawa, barin zo na zaba maka tambayoyi ne da Allah. Muna so zaka juya mana kalma ne guda biyu daga harshen Hausa zuwa Turanci. To ban Allah ba boko bace. Ka ba Allah a gurin ba. Eh, to amma ai tambaya ne ai. Kuma na ga kaman ka dan je boko ai. To, ni na karatu na boko. Ba su da wahala kalmomin. Tun 1947 da ne karatu. What? Ban sake ba. Shekara nawa kenan? Dari 44. Muna so zaka juya mai kalma guda biyu. Na farko, to ya zan yi? Ta koma harshen Turanci. Mene? To ya zan yi? To ya zan yi? Eh. Ku tuma burau ba? Oh shit! Oh shit! Wannan ba shi ne ya zan yi. Eh to, na me ce mata? Integration collection. Center sign. What? Integration collection center sign. Kai kuma ka tsamanin haka kalman take? In haka ne mana. Yaya ya ko? Okay. Kun yan boko. Okay. Kun da muka karatu tun 1947. Yeah! To kalma na biyu kuma da mutuncinka. Da mutuncinka. Eh. To. Je ya zama kai. Da mutuncin kaje. Kace me da mutuncin? Da mutuncin kaje. Okay. Yawa. Kuma ka tsamanin haka kalman take? In haka ne mana. Okay. To kun yan boko. Ah gaskiya ka. Na magana shekara 140 da wani abu. Ku kai kuna boko. Kai? Tun sai dai wai. To, mun yi rabi da Saddauna. Kai? Queen Elizabeth. Sha ta mana gidi mishi. To ba matsala, mun gode. Madalla. Mun gode, mun gode. Yo, thank you. Me sunanka amma tukunna? Suna na mamman. Okay, mamman. Eh, mamman. Ko je kai ne mamman shatan nan? Oh. Okay. Na gidi mishi. Kai ya ko? Na gidi mishi. Kace ka din tun da ne? Kai? Ana magana shekara 144. Eh. Ina. Kuma ba. Ah, thank you no man. Yawa. Haka yayi. To madalla. Yawa. Nagode. Yayi anjima ba. Yawa, yayi anjima. Tun sai dai wai. Yawa. Na ga mana yi shegi. Ruwa ta boko ta kasan nan. Mun kusan mu muka juya ta. Ah, shi yancin Najeriya. Ai da mu. Saddauna, mun yi rabi da shi. Kun Elizabeth, mun yi rabi da ita. A nan nan India ya bar Kaduna. Ta kawo yancin Najeriya. What? Mun ne shiga gida ka ko ka ƙara kure ni.